Yin shi ne Arewa International. Four, two. Zakara da cara ko a ina yana abinsa, shi ko munafiki ko a ina gaji halinsa. Saƙonku ya zo, ni ma gana wa aduba, yanzu da mun fito Allah ne ya yi abinsa. Zakara da cara ko a ina yana abinsa, shi ko munafiki ko a ina gaji halinsa. Saƙonku ya zo, ni ma gana wa aduba, yanzu da mun fito Allah ne ya yi abinsa. Zakara, an ji cararka, an yi kewarka, an yi cararka. Sabonku ya zo, ku 'yan can haka wai kar da a taimake ni. Tun da ban ji to, tun ina kaso nike kasa ku. Yanzu na fito kuma zan tasa ku, da waka na nan kurin kawai zan dan taba ku. Tun kan mu je kaso kuke wakin ciki, ɗaukaka na ne kurin ya tsole maku ido. Farkon shigan mu Nijar na sani kuna ta yi, mun kashe ko ina wai za su hana ruwa gudu. Zakara da cara, zakara da cara ko a ina yana abinsa, shi ko munafiki ko a ina gaji halinsa. Saƙonku ya zo, ni ma gana wa aduba, yanzu da mun fito Allah ne ya yi abinsa. Zakara da cara ko a ina yana abinsa, shi ko munafiki ko a ina gaji halinsa. Saƙonku ya zo, ni ma gana wa aduba, yanzu da mun fito Allah ne ya yi abinsa. Zakara, an ji cararka, an yi kewarka, an yi cararka. Kai ko ba su so ba, ko babu kudinsu, fitanmu bai gurinsu, ku je da taɓargazanku. Kai ko ba ku so ba, ko babu kudinku, fitanmu bai gurinku, ku je da taɓargazanku. Abia A, Abia B, Abia Ono 2. Shout out to all my guys in Kaso, Sarki Bello.